Jama'a assalamu alaikum, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin shirin namu na yau na karatun littafi mai tsarki a cikin shekara guda. Rana ta yau za mu yi karatu a cikin littafin Sarakuna ta biyu Sura 13 da 14. Bari mu yi karatu sannu a hankali. A shekara ta 23 ta sarautar Yowash ɗan Ahaziya sarkin Yahuza, Yehowahaz ɗan Yehu ya ci sarautar Isra'ila a Samariya. Ya yi mulki shekara 17, ya aikata mugunta a gaban Ubangiji, gama ya aikata irin zunuban Yerobam ɗan Nebat, wanda ya sa Isra'ila su yi zunubi. Bai rabu da zunuban Yerobam ba, Ubangiji kuwa ya husata da jama'ar Isra'ila, sai ya dinga ba da su a hannun Hazayel sarkin Suriya da hannun Ben-Hadad ɗan Hazael. Sai Yehowahaz ya roƙi Ubangiji, Ubangiji kuwa ya ji shi, gama ya ga wahalar da Isra'ila suke ciki, wato yadda sarkin Suriya yake musguna musu. Saboda haka, Ubangiji ya ba jama'ar Isra'ila maceci, suka kuwa kuɓuta daga kangin Suriyawa, suka zauna a gidajensu lafiya kamar da. Duk da haka, ba su rabu da zunuban gidan Yerobam ba, wanda ya sa mutanen Isra'ila su yi zunubi. Sun aikata irin zunuban Yerobam. Gunkiyar nan mai suna Ashtarot tana nan a Samariya. Rundunar Yehowahaz kuwa ba ta fi mahaya 50 da karusai 10 da daƙarai 10,000 ba, gama sarkin Suriya ya hallaka rundunar, ya yi kaca-kaca da ita kamar ƙura a masussuka. Sauran ayyukan Yehowahaz da dukan abin da ya yi, da ƙarfinsa an rubuta su a littafin tarihin sarakunan Isra'ila. Yehowahaz kuwa ya rasu, aka binne shi a Samariya. Yehowash ɗansa ya gaji sarautarsa. Sarki Yehowash na Isra'ila. A shekara ta 37 ta sarautar Yowash sarkin Yahuza, Yehowash ɗan Yehowahaz ya ci sarautar Isra'ila a Samariya. Ya yi shekara 16 yana sarauta, ya aikata mugunta a gaban Ubangiji. Bai rabu da dukan zunubin Yerobam ɗan Nebat ba, wanda ya sa jama'ar Isra'ila su yi zunubi. Ya bi halin Yerobam ɗan Nebat. Sauran ayyukan Yehowash da dukan abin da ya yi, da irin ƙarfin da ya yi yaƙi da Amaziya sarkin Yahuza, an rubuta su a littafin tarihin sarakunan Isra'ila. Yehowash kuwa ya mutu, aka binne shi a Samariya, inda aka binne sarakunan Isra'ila. Sai Yerobam na biyu ya gaji gadon sarautarsa. Da Elisha ya kamu da ciwon ajali, sai Yehowash sarkin Isra'ila ya tafi wurinsa, ya yi kuka a gabansa yana cewa, Ubana, Ubana, karusar Isra'ila da mahayan dawakanta. Elisha kuwa ya ce masa, ka ɗauki baka da kibau, shi kuwa ya ɗauka. Sa'an nan ya ce, ka buɗe tagar da take wajen gabas, sai ya buɗe. Elisha ya kuma ce masa, ka ja bakan, ya kuwa ja. Sai Elisha ya ɗora hannuwansa a bisa hannuwan sarki, sa'an nan ya ce, harɓa, sai ya harɓa. Elisha kuwa ya ce, kibiyar Ubangiji ta nasara, kibiyar nasara a kan Suriya, gama za ka yi yaƙi da Suriyawa a Afek har ka ci su. Sa'an nan ya ce, ka ɗauki kibau, shi kuwa ya ɗauka. Sai ya ce wa sarkin Isra'ila, ka caki ƙasa da su. Sai ya caka ƙasa sau 3, sa'an nan ya tsaya. Elisha kuwa ya husata ya ce, da ma ka cika sau 5 ko 6, da za ka yi nasara a kan Suriyawa har ka ci su sarai, amma yanzu za ka yi nasara da su sau 3 kawai. Elisha kuwa ya rasu, aka binne shi. Maharan Mowabawa suka kawo yaƙi a ƙasar da bazara. Wata rana ana binne gawa, sai aka ga mahara, aka jefar da gawar a cikin kabarin Elisha. Da gawar ta taɓi kasusuwan Elisha, sai ya tashi ya miƙe tsaye. Hazael sarkin Suriya kuwa ya musguna wa jama'ar Isra'ila dukkan zamanin Yehowahaz. Amma Ubangiji ya nuna musu alheri, ya ji tausayinsu, bai ba su baya ba, saboda alkawarinsa da Ibrahim da Ishaku da Yakubu. Bai yarda ya hallaka su ba, bai kuma yi watsi da su ba har wa yau. Da Hazael sarkin Suriya ya rasu, sai Ben-Hadad ɗansa ya gaji sarautarsa. Sai Yehowash ɗan Yehowahaz ya kwace daga hannun Ben-Hadad ɗan Hazael birane da Ben-Hadad ya ci da yaƙi da hannun Yehowahaz
tsohonsa. Sau uku Yehowash ya ci shi da yaƙi, sa'an nan ya karɓe biranen Isra'ila. A shekara ta biyu ta sarautar Yehowash ɗan Yehowahaz sarkin Isra'ila, Amaziya ɗan Yowash sarkin Yahuza ya ci sarauta. Yana da shekara 25 sa'ad da ya ci sarauta. Ya yi mulki shekara 29 a Urshalima. Sunan tsohuwarsa kuwa Yehowaddin ta Urshalima. Ya aikata abin da yake daidai a gaban Ubangiji, amma bai kai kamar kakansa Dauda ba. Ya yi kamar yadda tsohonsa Yowash ya yi, amma ba a kawar da wuraren yin tsafi a tuddai ba. Mutane suka yi ta miƙa hadaya da ƙona turare a matsafi na kan tuddai. Sa'ad da mulki ya kahu sosai a hannun Amaziya, sai ya kashe fadawan da suka kashe tsohonsa, amma bai kashe ‘ya'yan masu kisan kai ɗin ba, don ya bi abin da aka rubuta a littafin dokokin Musa, inda Ubangiji ya umarta cewa, kada a kashe iyaye saboda ‘ya'ya, kada kuma a kashe ‘ya'ya saboda iyaye, amma kowa zai mutu saboda laifin kansa. Ya kuma kashe Edomawa 10,000 a Kwarin Gishiri, sa'an nan ya ƙwace Sela, ya ba ta suna Yokteyel, haka ake kiranta har wa yau. Amaziya kuwa ya aiki manzanni wurin Yehowash ɗan Yehowahaz ɗan Yehu sarkin Isra'ila, yana nemansa da yaƙi. Yehowash sarkin Isra'ila ya mayar wa Amaziya sarkin Yahuza da amsa cewa, a dutsen Lebanon Kaya ta aika wurin itacen al'ul ta ce, ka ba ɗana ‘yarka ya aura. Sai mugun naman jeji na Lebanon ya wuce, ya tattake Kayar. Yanzu kai Amaziya, ka bugi Edomawa don haka zuciyarka ta kumbura. To, ka gode da darajar da ka samu, ka tsaya a gida, gama don me kake tonon rikici da zai jawo maka faɗuwa, kai da mutanen Yahuza? Amma Amaziya bai ji ba. Sai Yehowash sarkin Isra'ila ya tafi, ya shiga yaƙi da Amaziya sarkin Yahuza a Bet-Shemesh ta Yahuza. Mutanen Isra'ila suka ci na Yahuza, sai kowane mutum ya gudu gida. Yehowash sarkin Isra'ila kuwa ya kama Amaziya sarkin Yahuza ɗan Yowash ɗan Ahaziya a Bet-Shemesh. Ya kuma zo Urshalima ya rushe garin Urshalima kamu 400 daga kofar Efraimu zuwa kofar kusurwa. Ya kwashe dukkan zinariya da azurfa da dukkan kwanonin da suke cikin haikalin Ubangiji, da na baitulmalin gidan sarki, da mutanen da aka ba da su jingina, sa'an ya koma Samariya. Sauran ayyukan Yehowash da dukkan abin da ya yi, da ƙarfinsa da yadda ya yi yaƙi da Amaziya sarkin Yahuza, an rubuta su a littafin tarihin sarakunan Isra'ila. Yehowash ya mutu, aka binne shi a Samariya a makabartan sarakunan Isra'ila. Ɗansa Yerobowam na biyu ya gaji sarautarsa. Amaziya ɗan Yowash sarkin Yahuza ya yi shekara 15 bayan rasuwar Yehowash ɗan Yehowahaz sarkin Isra'ila. Sauran ayyukan da Amaziya ya yi, an rubuta su a littafin tarihin sarakunan Yahuza. Aka kulla makirci a kansa a Urshalima, sai ya gudu zuwa Lakish, amma aka aika zuwa Lakish aka kashe shi a can. Aka kawo gawar a kan dawakai, aka binne a Urshalima a makabartar kakanninsa a birnin Dauda. Sai dukan mutanen Yahuza suka ɗauki Azariya mai shekara 16 suka sarautar da shi don ya gaji tsohonsa Amaziya. Shi ne ya gina Elat, ya mai da ita ta Yahuza bayan rasuwar tsohonsa. Sarki Yerobowam na biyu na Isra'ila abin da ya yi kenan. A shekara 15 ta sarautar Amaziya ɗan Yowash sarkin Yahuza, Yerobowam ɗan Yowash sarkin Isra'ila ya ci sarauta a Samariya. Ya yi mulki shekara 41. Ya aikata mugunta a gaban Ubangiji. Bai rabu da dukkan zunuban Yerobowam ɗan Nebat ba, wanda ya sa mutanen Isra'ila su yi zunubi. Ya kafa iyakar Isra'ila daga kofar Hamat har zuwa tekun Araba. Wannan kuwa shi ne abin da Ubangiji Allah na Isra'ila ya faɗa ta bakin bawansa annabi Yunana ɗan Amittai daga Gatefa. Gama Ubangiji ya ga Isra'ila tana shan azaba mai tsanani, gama ba bawa ko wanda zai taimaki Isra'ila. Gama ba bawa ko ɗa wanda zai taimaki Isra'ila. Ubangiji kuwa bai ce zai shafi sunan Isra'ila daga duniya ba, saboda haka ya cece su ta hannun Yerobowam na biyu. Sauran ayyukan Yerobowam na biyu da dukan abin da ya yi, da ƙarfinsa da yaƙi da ya yi,
da yadda ya kwato wa Isra'ila Dimashku da Hamat waɗanda suke na Yahuza, an rubuta su a littafin tarihin sarakunan Isra'ila. Yerobam na biyu kuwa ya mutu kamar kakanninsa sarakunan Isra'ila. Zakariya ɗansa ya gaji sarautarsa. Wannan shi ne ƙarshen karatunmu na yau. In Allah bai bayyana ba za mu ci gaba a gobe. Kamar kullum sunana Lami Wambiyo nake cewa mu huta lafiya.